mace ta samu miji na gari. Amma kafin nan, kowane burin 'ya mace shine ta mallaki ilimin addini da na zamani. Tabbas wannan shine burin Farida. Kuma cikin ikon Allah da yardar Allah, Farida ta haddace ilimin Alƙur'ani tun tana da shekara 20, domin a wannan lokacin ne take karatu a Nile University da ke Abuja. Tana yi G1 nata, tana karatun Computer Science. Alhaji Umar shi ne mahaifinta, sannan kuma Hajiya Hauwa ita ce mahaifiyarta. Uwayenta 'yan garin Gombe ne, shi yasa ita ma take 'yar garin Gombe. Domin da mahaifiyarta da mahaifinta dukansu 'yan garin Gombe ne. Alhaji Umar ɗan kasuwa ne kuma sananne a garin Gombe, domin duk wani shahararren mai kuɗi da ke garin Gombe ya san da Alhaji Umar. Yana zaune a garin Abuja ne domin na yake watsa kasuwancinsa. Yakan je Turai yin kasuwanci, sannan kuma a nan garin Abuja da sassan Najeriya yana kasuwanci. Yana zaune a cikin garin Abuja ne, wato Maitama. Alhaji Umar yana da yara guda 3. Ɗansa na farko sunan shi Umar, amma dalilin haka yana da sunan mahaifinsa ake kiransa da Dadi. Dadi yana da mata 1 sannan da yara 3, domin ya yi aure tun Farida na yi G1 nata. Tabbas akwai shekaru tsakaninta da Dadi. Ɗansa na biyu shine Ibrahim. Ibrahim shi ma ya aure da matarsa 1 da yaro 1. Sai kuma ɗansa na 3 ba kowa bane illa Farida, wanda ta ƙara digiri nata na Computer Science, sannan ma ta ƙara Masters nata a Turai na Computer Engineering. Ta ƙare har ta dawo, domin har ta je Gombe yin hutu. Satin ta 2 a Gombe, can ɓangaren uwayenta. Ta kammala karatunta ne ta dawo yin service a nan Najeriya, inda ta yi applying na NYSC, sannan kuma ta samu, domin sun tura ta Enugu. Sai dai Alhaji Umar bai yarda da haka ba, domin baya da kowa a Enugu, sannan kuma mahaifiyarta ma bata san kowa a Enugu ba, kuma ba zai iya tura ɗiyarsa mace ba a can Enugu. Dalilin haka ne ya iya ƙoƙarinsa ya samu aka canza mata gari zuwa Abuja, inda yake tare da shi da mahaifiyarta. Tabbas haka ya masa daɗi. Sai dai lokacin zuwa camp ya yi. Kira ne mahaifinta ya mata tana garin Gombe. Ta ɗau waya ta ce, "Hello Abba." Ya ce mata, "To, ki shirya fa. Kin san lokacin dawowa ya yi, sannan kuma kin san yadda abubuwan naku yake." Ta ce, "Eh Abba." Sai ce, "To ki yi ƙoƙari ki shirya kayanki, iso gobe ko jibi sai ki baro. Ko yaushe kike so." Sai ta ce, "Abba, ina son na dawo jibi, saboda gobe na yi amfani da shi na yi ban kwana da su, sai jibi na kama hanya." Sai ce, "Okay, to shi kenan. Zan sa miki booking flight, sai ki biyo ta jirgi ki dawo." Bayan sun gama magana ne, ta kashe waya, ta kira mahaifiyarta ta yi mata bayani. Bayan sun gama magana ne da mahaifiyarta, ta aje waya. Washe gari ta biya gidan 'yan uwanta ta yi musu bankwana akan gobe za ta wuce tun da safe. Morning flight ne ta biyo har zuwa Abuja. Ƙarfe 12:30 jirgin ta ya sauka. Direba ne ya je ya ɗauke ta, wato Ahmad. Ya ɗauki mota ya ci mata airport, ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Bayan ta shigo gida ne ta nemi mahaifiyarta bata gani ba. Sai ta danna mata kira ta ce, "Hello mommy, kina ina?" Ta ce, "Ina nan falon mahaifinki." Ta ce, "Oh, masu saurari, ko kun san menene ake so a ce muku? Tabbas Alhaji Umar mai kuɗi ne, domin gidansa mai hawa 3 ne. Ƙaton gida ne, tabbas babban gida ne, domin ma'aikatan da kawai ke kula da su sun kai 18, da masu shara
da masu goge-goge, da masu dafa abinci, da masu kula da motoci, sannan kuma da masu gadin gidan. Tabbas mutum ɗaya ba zai iya gadin wannan gidan ba. Dalilin haka ne ya sa 'yan sanda suke gadin gidan Alhaji Umar. Da fita da shiga duk suna kula. Kuma wuta a kodayaushe akwai ta a gidan nan. Ta hau sama ne ta ce ma mahaifiyarta, suka gaisa, suka sauko ƙasa cin abinci. Bayan sun huta, suka ci gaba da zamansu har na tsawon kwana 6. Farida ta shirya ta je camp nasu, inda aka gama shirye-shirye da duk wani tsare-tsare da kowane kwafa yake bi. Sannan an ka samu an ka tura ta ma'aikatar uncle nata, wato Uncle Musa. Uncle Musa ɗan uwan mahaifinta ne, domin shi a garin Abuja yake tare da iyalansa. Yana aiki ne a Federal Ministry of Works and Housing da ke Abuja a Mabushi. Yana aiki ne under the IT department. Da ya ji labarin cewa Farida za ta zo ta yi service nata a nan, ya mai da hankali har tabbas ya shigar da sunanta cikin waɗanda za su yi service a wurin. Kuma sunanta ya fito, domin Deputy Director ne a IT department. Sunanta ya fito cikin waɗanda za su yi service a wurin. Ya kira mahaifin Farida, wato Alhaji Umar, da cewa, "To ka gaya ma daughter ina ta shirya, domin mu mun riga mun fitar da sunanta, kuma idan ta shirya ba damuwa, duk da ta shirya muna nan muna jiranta." Alhaji Umar ne ya aje waya bayan ya yi godiya, yake ce mata, "To kin ji abin da uncle na ke ci, don haka ki samu ki je ki clearance naki, sannan ki fara zuwa aiki." Ta ji daɗi, ta anshi takardunta, ta yi reporting back to office, inda ake processing duk wani takarda na kwafa. Ta samu hannu da cewa tabbas sun yarje mata da yin service ɗinta a wannan ma'aikatar. Ta dawo gida ta fara shiri. Ranar Juma'a ne aka yi haka. Ranar Asabar ba ta je ko ina ba. Tana nan tana saƙe-saƙe cewa yaya za a yi, ba ta san mutane a can ba, ko yaya za a ta yi mu'amala da sauran mutane. Tabbas Farida ba ta magana da yawa, dalilin haka ne ya sa kowa yana son zama da ita, ko don ajinta da kuɗin da take da shi da mutuncin da take da shi. Ranar Lahadi ta fita, domin ta biya gidan su ƙawarta Zainab da ke unguwar, inda Zainab ƙawarta ta taya ta gyara mata gashi, sannan kuma sun kai hira, sannan kuma ta wuce gida. Zainab sun daɗe tare, domin tun suna ƙanana ta san Zainab. Sai dai zuwa Turai ya sa ta rabu da Zainab da ɗan wani lokaci, amma yanzu ta dawo kuma sun ci gaba da zama da Zainab har zuwa yanzu. Ranar Monday ne, wato Attanin, tun da safe ta ji ƙwanƙwasa. Bayan ta miƙe ne ta buɗe ƙofa, sai ta ga cewa mahaifiyarta ce. Ta ce, "Mommy, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau my daughter. Kin tashi kin shirya ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To me kike jira? Kin san fa yau ya kamata a ce kin tafi." Ta ce, "Yanzu zan shirya." Mommy ta ce mata, "Ki sauri, ki shirya ki fito ƙasa ki karya, sannan Ahmad ya wuce da ke." Ko waye ne Ahmad? Ahmad direban gidan ne. Tun tana ƙarama suke tare da Alhaji, har zuwa girmanta yana tare da Alhaji. To shi ne direban gidan. Minti 30 ta yi zuwa 40 bayan ta shirya ta sa kaya, ta sa baƙar jallabiya ne, ta yi lulluɓi da gyale. Daidai wani rufe jikinta ya bar fuskarta a waje. Ta sa rufaffun takalmi ne, ta jawo jika ta riƙe, da agogonta Rolex, wanda kuɗin shi ya kai kusan 150,000. Ta sa sarƙa, kai daga ganin ta kasan cewa lallai wannan sarƙa ta zauna. Ta ɗauki iPhone nata ta riƙa ta fito. A cikin jikarta akwai littattafai wanda take karatu, wato littafi guda 3 ne.
Na farko jota nata ne, na biyu kuma karatu ne take yi na labarai. Littafin na uku ɓangaren karatun technology ne da sauransu. Bayan ta sauko ƙasa ne, mahaifiyarta ta ce to ki zo ki karya kafin ki fita. Ta zauna ta buɗe kulan ta ga cewa soyayyar doya ce da shayi mai kauri, akwai bread a kusa da ita. Sai ta rufe kulan doyan, ta gutsari biredi ta sha shayi da biredi. Hajiya ta ce mata, ba za ki ci doyan ba ne? Ta ce, Mommy, ba na son ciki na yayi nauyi ne yau, ki bar ni haka na ƙoshi. Ta ce, kake manta fa, ke da dawa fa sai wuraren ƙarfe 3. Kin sani, kuma wannan ba zai ishe ki har ƙarfe 3 ba. Sai ta ce, Mommy kar ki damu, zan ji da ɗan guntun kuɗi na aljihu, at least na san ba zan rata ko fanta ko wani abu da zan sha a ciki na ba. Sai Mommy ta ce, kin ji ki, to me fanta za ta yi miki? Ta jajika ta fito. Sai ga Alhaji Umar ya sauko yana cewa, kin shirya ne? Ta ce, yes dad. Ya ce, okay to. Ya sa hannunsa a aljihunsa ya cire 3,000 ya bata. Ya ce, gashi ki breakfast idan kika isa can. Ta ce, thank you dad. Ta sa kuɗin cikin jikanta ta fito waje. Ta cimma Ahmad tsaye yana jiraye da ita. Ya buɗe mata ƙofa ta shiga, ya rufe son ka kama hanya. Tafiyan baya da tsawo, domin tsakanin mai ta zuwa mabushi kowa ya san cewa baya da tsawo sosai. Haka sun ka samu sun ka iso mabushi ya sauke ta. Ya ce mata, tau, ƙarfe nawa zan dawo na ɗauke ki? Ta ce masa ƙarfe 3. Ce to sau, sai an jima ki. Ta ce, kamar ya sai an jima? Sau ko ka raka ni ciki mana? Ya ce, in raka ki? Me zan yi a ciki? Ta ce, don Allah ka zo ka raka ni. Sai ce to shi kenan. Ya fito daga motan, ya rufe motan, ya raka ta ciki. Zuwan su ne ta cimma security tsaye. Ya ce masu, daga ina, wurin wa kuka zo, sannan kuma me ya kawo ku? Ta ce masa ita kofa ce, kuma anan za ta yi service nata. Sai ce mata evidence. Ta ciro takarda daga jikanta ta gwada masa. Ya kalla. Sai ce wannan takardan tabbas ke kofa ce a wurin nan, amma ki kira wani a ciki ya zo ya verify naki. Ta ja gefe ta daga waya ta kira mahaifinta. Ta ce, Abba, ga nan bakin gate. Sai Abban ya ce mata, to shi kenan, ki dan tsaya bari na kira uncle naki sai ya zo ya shigar da ke. Alhaji Umar ne ya aje waya ya kira uncle ɗinta Musa kenan. Ya ce to, yarka tana bakin gate, sai ka je ka shigo da ita. Nan da nan ya aje wayan ya fito ya ci security ya ce, she is my daughter, ku bata ta shigo, ya ta ce. Bayan ta shiga ciki ne tare da Ahmad, sun ka je har office in Didi, wato uncle nata, domin shine deputy director a ɓangaren ICT a wannan lokacin. Sun je suka gaisa da ita, sun kaɗan tattauna, sannan Ahmad ya juya da cewa, to, ni zan tafi, domin zan ɗauki Hajiya mu fita. Sai uncle Musa ya ce, okay to ya ba damuwa. Ya juya ya fita, ita kuma ya ɗauke ta ya kai ta department in ICT, duk wani office inda ya san mutanensa ya nuna musu cewa to, wannan ɗiyata ce, kuma nan za ta yi aiki tare da mu har na tsawon wata 8. Don haka ina son ku ba ta haɗin kai, ita kuma za ta yi muku biyayya da sauransu. Tabbas kowa ya maraba da ita, sannan kuma ta gaisa da duk wani mutum na arziki a wannan wurin. Sannan Uncle Musa ya ɗauke ta zuwa ofis na IT student da corpus. Ya cimma Emmanuel Auren. Ya ce mai, Emmanuel, good morning. Emmanuel ya ce, morning sir. To masu saurari, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode, kuma a halin yanzu za mu ɗaura da episode na gaba. Sai ku gyara zama, domin
akwai episode da yawa wanda suke jira ku saurare su. Kafin nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kafin mu dawo ku gyara zama. Jama'a albishirinku, ga sauƙi mun kawo ma masu sauraron littattafan Hausa. Daga yanzu ba sai kun je YouTube ko Facebook ko WhatsApp ko ku je gidajen mutane kuna neman littattafan Hausa ba. Mun kawo muku sauƙi domin yanzu sabuwar manhajarmu wanda ke Google Play Store ta ƙunshi komai gabaki ɗaya. Idan littafi ne kike nema ko kake nema, yanzu ba sai ka karanta ba. Application in H Novels yana nan a cikin Google Play Store. Idan kai downloading nasa, za ka ga ƙayatattun littattafan Hausa, waɗanda shahararrun marubuta ne sun ka wallafa su. Baci daga Auren Halima, Aisha ce, Gidan Ankul, Bakar Mace, ‘Yar Fillo da sauransu. Mun fassara muku littattafan ne zuwa audio, wato yanzu ba sai kun karanta ba. Kawai za ku yi downloading ɗin application ɗin ne, ku danna play, za ku ji sautin ana karanta muku shi. Domin samun wannan damar, ku garzaya Google Play Store, ku yi downloading ɗin H Novels. Bayan ku yi downloading, bayan ku yi installing, sai ku buɗe shi. Bayan ya buɗe, za ka ga littattafai da yawa, sai ka danna wanda kake so, za ka ga ya fara karanta maka littafin. Wannan ba sauƙi ba ne? Kafin episode na gaba ya fara, mu garzaya Play Store mai downloading ɗin H Novels.